Annabi Musa Firaun lalle ya cuce shi an kira sadabin Allah ya ce shi ma Allah ne shi in banda jarabta mata mutum ya ce Allah ne shi amma ka Musa ya dinga kiran da kalumma Allah zance ke lambaika a kasar nan ba mu da tamkar ka sai da an zalunce ka sai dai Allah wai ya saka ma Yusufu dan Yakubu ai ya sha wahala ya tashi cikin yan uba kullum burin su su mai illa amma ko yaushe ilahu ke kare shi ba an Allah sun ja shi zuwa kiwo nufin su kashe Yusufu din ma Allah zance ke lafaika a kasar nan ba mu da taukar ka sai da an zalunce ka sai dai Allah wai ya saka ma sun sa yi cikin rijiya nufin su suma da kodutse dan su jefa mai a cikin nufin su su karya mai damtse amma da yake Allah shi ne mai tada dukkan damtse sai ya kare masoyin sa bayo Allah ku ta al'umma Allah zance ke lambaika a kasar nan ba mu da taukar ka sai da an zalunce ka sai dai Allah wai ya saka ma da gare ji ya sai ya wuce ga kurkuku in bawan Allah aka dinga tsare shi a kurkuku lalle ya sha wahala karshe Allah ya nuna cewa shi ne la haula Yusuf dan Yakuba da zakzake gwarzo Allah ma Allah zakzake lambaika a kasar nan ba mu da tamkar ka sai da an zalunce ka sai dai Allah wai ya saka ma dan podi ya shi ma yayi kira ba sarki sai Allah sai tsara kan karnin